'yan nepa ne mun zo ka ba mu kuɗi masu shaguna ina mai caji na mai waya kai ma mai batir kai ma mai fawa bank ma sai kun biya mu kuɗi 'yan kasuwa mai tafiya kan kafa inda haske ya gita ku ba mu kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata nawa muna fakonyan da zamu yi mu kashe yarinyar nan. Wannan ne rana na farko da na samu dama da zan kashe ta. Shine kawai ya fado yazo shigo. To yana ci uwarsa gware ya sani. Har mamaki kuke bani a cikin ƙauyen nan. Yanda kuke yi abubuwa kamar wanda Karima ta shanye ko ta mallake ku. Ko da ta yi aure 10. Ta fito sai na aure ta. Ina da soyayya ce. Manu ya zama dole ka rabu da ni. Na rantse da Allah. Sai dai ku ce na kashe kai na ƙauyen nan. Akan wata yarinya da bata san kana yi ba? Kawai babban buri na Allah ya cika min buɗin gana kashe yarinyar nan. In kashe ta ya zamto babu ita babu labarin ta. Ina son maka tambayoyi guda 3. Don ka amsa so 3, za a amsa soyayya ka cikin dakika 3. Zan yi asa miki dukkan tambayoyinki amma banda ta ƙarshe. Kaf cikin wannan ƙauyen ban ga sa'an tsayuwa ta ba. Sani da na Karime ba gaba da gaba ba a cikin ƙauyen nan babu wanda zai ja da ni akan kare. Za mu je za mu kashe. Ba tsoho ba tsohuwa ba yaro ba yarinya. Za mu kashe su. Daga safiyar yau zuwa wannan lokaci mun rasa mutane 30 a wannan ƙauye wanda suka rasa rayukansu. Yanzu gagawan 'yan mata guda 2 an kawo mana su ma sun rasa rayukansu. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah mama. Hannatu. Mama. Mama. Hannatu. Kalla jikina mama. Inna lillahi. Malam hada kusumbi. Hada kusumbi ya fito. Mama. Kai! Me kake a cikin wannan daji? Sa'an nan ina iyayenka suke. Lip lip. Wane ne kuma lip? Sosso kamar wuka zan yi in kashe shi. Nirak, na maka alkawari sai yana kawo ƙarshen lip. In kere na yawo zabo na yawo. Na rantse da Allah ya sake hadawa. Kun ishe ni. Idan na sake ganin yaron ne na bubburma maruka ba ta kanta ma kan fara ba. Kai! Ba za ku yi mana shiru a nan gurin ba ne? Idan na ƙara so nan gurin duk wanda na kama sai na yanke mai harshe kuma na ba shi ya cinye. Wallahi baba ka ga mun baba yanzu nan dawowar mu kenan wallahi gari ta cuta baba ka san an yi ruwan sama. Ai na kai gobara. Wallahi ruwan sama ne baba saboda kaga mun je mun kama wata falwaya kawai wuta ta so ta kama abba da ƙyar na kwace shi. To na ka ce gari ya cuta ne. Wallahi da ƙyar ya kwato ni wallahi kana ji wato baba ka san falwaya idan aka yi ruwa shokin take wallahi gaba ɗaya na gaji ina kama falwayan nan wallahi ta shokin ta ja ni wallahi yanzu da aka baba kafa na wallahi na gunnan baji ni wallahi. Wannan ko ya shafi ne a bani sako na. To baba kai ka san abubuwan ne sai an kai yau an yi ruwa ne wallahi kuma ka gani ma yanayin lissafin nan wallahi yau gaba ɗaya mutum 3 suka biya kuɗin wuta ka gani baba ba zo dai ba shi lemon da ya samu mu baba wallahi lemu aka samu kamar ya lemu kawai baba wannan lemon ma ka san da aka kawo shi lokacin da wuta ta rike abba wani mutum ya kawo tallafi shine ya ce a bashi ya sha ko wallahi ko shine ban muka kawo baba wannan ku ta shafa ai ni dai sharadi ne saboda ta kanku ba karan bala'i nake sha ba a kanku ba karan fitana nake ji ba a kanku an kusa yanka na an kusa kashe ni sannan za ku ce wai menene to baba da yanzu danka ya mutu fa ka san da na kwato shi yanzu ne ina kilishin baba ba kilishi yau ba kilishi me kilishi shi me kilishin da cin mutuncin da ake min a nan kamar za a kona ni za a yanka ni ku ce wai kun da babu hannu raba na babu kilishi
Ba kuɗi? Baba. To na rantse da Allah ko a je a kawo min ko kuma tsine muku albarka. Shi mai kilishin bai da wuta ne? Naira 100 aka. Naira 100 wallahi baba. Tambaya nake mai kilishin bai da wuta ne? Wallahi ba. To shi ma dai bai biya kuɗin wuta bane baba muka yanke mai gaskiya. To a je a kafa tsani a daidai wutar tashi a kafa tsani in ya so kwa wurare da kuɗin wutan a zuba kilishi a daidai a tawo da shi. To ka san me baba har wutar kilishin ma ta daina aiki yau in dai muka yi fushi da shi wutar kilishin ma ta daina. Wallahi mun yanke ta wallahi mun yanke ta. A tashi a kawo mana kilishi. To baba. Baba ban mu dan shiga. Baba ban mu wuce baya wallahi shokin ya zami wallahi baba yanzu da ka wallahi kafa na gaba ɗaya ba jini wallahi. In kuka bari na gama shan lemun nan kilishi ba in ban tsine muku ba Allah tsine ma albarka. Ya goyi baba ba ma so ka tsine ma. To baba kai kadai zaka sha. Awa. Mama baba. Na sauran yake. Nan ci uban ku. Baba. Da ga koko. Baba to ka ba mu ɗaya mu sha mana. Baba wallahi gaba ɗaya shokin taja na kafa na hagun nan wallahi ban da jini baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kai asara kai yafke kaman shanu amma ka zo na kana bushe rayuwarka a banza in ka sa huya a banza jibe ka dan girman Allah kai ko kunya baka ji kai kaga wannan Daudu ma za ka zo hannun jangulli na ka dinga gaya min wannan bushe rayuwata a kai ka gaya min ilimi je ji tsoron Allah a rinka sallah ana karanta hadisai ana karanta Qur'ani a rinka tunawa da lahira dan wallahi idan baka ba ko kana roji ba shege je maka kaman bunsu kai ka zo wannan kunyan ka kaman fanke kanka kaman asusun boka hanci ka kaman gajeren wando bayan ka kaman allan mayya wannan Daudu ba ni kace gaya min wannan magana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na shiga hukunci hinda barazana yau an samu namijin da ya ta gayyara ni ya luguguita ni mun kallon yashi addini ya kira ni da jinsin maza amma ba komai kanka kamawa amma ina so ka sani ko yan nefa abbati da gwarzo bala'i ina ni hinda barazana bai basu sun sha ba kuma ina so ka sani sai na nuna maka kai karamin dan hau da hauka ne kai ka wannan Daudu ma sai wannan gargare mun mazan yanzu ba Allah bane a ranku zaka iya mun fyaɗe dan haka ka kulli na kace ga wannan magana to ni na uwa na kullum mai balbali uwa tun da Daudu can ya gurga ma kuma ina neman waye a cikin ku ya saman gida na cire mu wuta wallahi ba ni bane wallahi abba ne ka gudu ne dan na ba ne wayo kaina Allah ya na a maimakon ka gudu wai kana kallo na wuta da gudu da ka sa kai Allah ya na gaba Lafiya kake faruwa? a maimakon ka gudu Subhanallah. yau yana Menene? wallahi baba wani dan daba ne wanda muka taba ma kwacen waya bai biya mu kuɗin wuta ba to shine tun an muka koma gidansa muka yanke wayan wuta to shine ya haɗu da mu a hanya ya biyo wani dan Daudu wallahi shine ni dai Allah ya taimake ni da kyar na kwace na gudu shi kuma ya samu gwarzo ya gargaje shi To na dauka a fado ya fado yana nishi baba wani irin magana ya ce mai haƙora kana ganin a yana cikin mawuyacin hali baba yanzu kuɗi zaka bada baba a kai shi asibiti Allah ya kyauta. Ina sakon na. Baba wani sakon ka kuma? Ina kirshi na nama. Ha baba. Baba kana ganin abin da ya same kuma kana magana. Kai da Allah. Dan ubanka. Kun ana magana kana saban shi. Baba yanzu kuɗi za ka bada a kai shi asibiti. Wani asibitin? Asibiti nan ba duka za a kai shi. Je akwai sabara. Da mara ce daki a tuka mai sha. Wani sabara kuma ko wannan kuɗi za ka bada baba a kai shi asibiti. Kuɗi gidan uwar ba. Tashi ne a baka sabara. Masu shaguna ina mai caji na mai waya kai ma mai batir kai ma. Ke ina ɗan iskan yayin nan naki yake ɗan Daudu. Yau kuma fa. To an ce miki shi irin ku ne? Ai shi ba irin ku bane yana can gun sana'ar shi. Allah dan dakata ba da ke muka. Dai abin wace dan ya san da zaman mu.
Masha Allah, alhamdulillah. Wannan dan Daudin yana yawon yawo mai dan Daudin. Kuwa nake gani kamar sisi, kuwa nake gani kamar matsiyaci a duniya. Kuntuwa shaidani ya kafara kuntuwa sai ka ce mun gumbo. Uban me ya kawo ki duniya yanzu nan kan gurguru kan buran uban ki jiwa ya kawo. Wanda ya kawo ni. Na zo in ci maka mutunci ne a cikin garin nan. Saboda na kula Daudin nan taka ta ishe ni da buran uban da kake yi a cikin gidan nan. Yau tun da kika zo sai mun talga talgen bala'i wallahi sai mun tokatu sai mun kada miyan masifa da ni da ke a cikin gidan nan Ba zan muka shiru ba. Ji bakin ta kamar zauren awaki ke ga mana buran ba. Ka ga mana bariki a nan gurin. Dan Allah ji ba shege fuska kamar buri ake shan yogurt. Kai fa ka ji wannan. Kika ga wannan shege kawai take ga ta guntuwa sai ka ce guntuwar jarka ke ba. Haka kake gani. Haka kake gani. Ke shi ne ba. Ke dala ki guda buran uban ki guda. Ni can na ji wani baki na jana. Ga ruwan zobo karuwai ba su san aure. Mama ta ba ni kantan banza ba. Haka na ji ana yi. Matsiyaci kawai ai yana ga wanda ya gama yamuwa gidan karuwai gidan wannan da sai na ci fura uban gidan Mallaka dan gutsuru ka dan mallaka dan Daudin nan daga yau ba za ka kuma yin ta ba wannan iskancin da kake a cikin garin nan ya isa ofisa ya kwanta kawai dan kwanta kuma hadin a kwanta kwanta samu shi a samu shi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata nawa muna fakonyan da za mu yi mu kashe yarinyar nan. Wannan ne rana na farko da na samu dama da zan kashe ta. Shine kawai ya faɗo ya zo shigo. To yana ci uwarsa gware ya sani. Har mamaki kuke bani a cikin ƙauyen nan. Yanda kuke yi abubuwa kamar wanda Karima ta shanye ko ta mallake ku. Ko da ta yi aure 10. Ta fito sai na aure ta. Ina da soyayya ce. Manu, ya zama dole ka rabu da ni. Na rantse da Allah. Sai dai ku an ce na kashe kai na ƙauyen nan. Akan wata yarinya da bata san kana yi ba? Kawai babban buri na Allah ya cika min buɗin gana kashe yarinyar nan. In kashe ta ya zamto babu ita babu labarin ta. Ina son maka tambayoyi guda 3. Don ka amsa so 3, za a amsa soyayya ka cikin dakika 3. Zan yi ansa miki dukkan tambayoyinki amma ban da ta ƙarshe. Kaf cikin wannan ƙauyen ban ga sa'an tsayuwa ta ba. Sani da na Karime ba gaba da gaba ba a cikin ƙauyen nan babu wanda zai ja da ni akan kari. Za mu je za mu kashe. Ba tsoho ba tsohuwa ba yaro ba yarinya. Za mu kashe su. Daga safiyar yau zuwa wannan lokaci mun rasa mutane 30 a wannan ƙauye wanda suka rasa rayukansu. Yanzu gagawan 'yan mata guda 2 an kawo mana su ma sun rasa rayukansu. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah mama. Hannatu. Mama. Mama. Hannatu. Allah jikina mama. Inna lillahi. Malam hada kusumbi. Mama. Hada kusumbi ya fito. Mama. Kai! Kai me kake a cikin wannan daji? Sa'an nan ina iyayenka suke. Lip. Lip. Wane ne kuma lip? Sosso kamar wuka zan yi in kashe shi. Nirak, na maka alkawari sai na kawo ƙarshen lip. In kere na yawo zabo na yawo. Na rantse da Allah ya sake hadawa. Kun ishe ni. Idan na sake ganin yaron ne na bubburma maruka ba ta kanta ma kan fara ba. Kai! Ba za ku yi mana shiru a nan gurin bane idan na ƙara so nan gurin duk wanda na kama sai na yanke mai harshe kuma na ba shi ya cinye. nepa ne mun zo ka ba mu kuɗi masu shaguna ina mai caji na